haba fans me ya faru ne a ce ya kusan kwana 4 kenan Adamu ya saka fim din shi na hanyar Allah amma ba wace mutum 47,000 ba inda suka kalla ko ba muku featuring fim din bane ko ba muku notification bane haba masoya da Allah fim din yayi kyau aje maza a garta a YouTube channel din shi mai suna official Adam Zango saboda a kalla fim din yayi kyau sosai bari dan muku featuring din shi kadan ku gani amma idan ka tafi ba za ka wuce sati 1 ba ko sati 1 ko 2 da insha Allah a gaskiya sati 1 ne wani irin biyu kuma ka fi son dije da ni suka kusa ka ga mu to maza a garza a YouTube a channel din shi mai suna official Adam Zango ai maza a je a kalla fans haba kada ku yi mana haka masoya sanin da karshe ya muku albishir cewa 2024 har DSP Abu Sarki ko congratulations fa mun samu labarin cewa kun kama ba Hitting songs of cinema.